الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايان هكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى ساكي سادوا وانا مسلاتي متارك البركة مسلاتي عثمان ابن عفان دكي ننقدن قيا وانا قلينا كانوا وانا يمتي من البركة نجمعه. يومنا 29 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam 1446, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan 11 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratu Ali Imran, wanda a yau za mu tashi daga kan aya ta 101. Wannan kuma shi ne darasinmu na 72 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga karatu, akwai wani uwa da muke tare da shi nan koyaushe, Malam Shamsu ɗan Jani. Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa mako 2 da suka gabata. Mu sanya sa a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Allah ya jikanta da rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya haskaka makwancinta, Allah ya karbi kyawawan ayyukanta, ya gafarta mata kurakuranta, ya sanya aljanna ce makomarta. Abinda ta bari a baya, Allah ya kula mata da su, Allah ya alkinta bayanta. Allah subhanahu wataala ya bada hakuri, ya kuma bada ladan juriya ga ƴan uwa da ƴaƴa da jikoki. Sannan akwai wani dan uwa, Malam Muhammad Sani Sokoto, an yi kidnapping ɗinsa shi da ƴaƴansa da ƴaƴan abokansa guda biyu akan hanyarsa ta zuwa Sokoto. Yau kwana 18 kenan. Haka ana neman addu'ar ta ƴan uwa, a sa su a addu'a. Allah subhanahu wataala ya kubutar da su cikin aminci, Allah ya amintar da su, Allah ya kubutar da su, Allah ya dawo da su ga iyalansu lafiya, Allah ya tsare su daga sharrin masu sharri waɗanda duk suke hannun waɗannan gurɓatattun mutane. Ubangiji subhanahu wataala ya kawo musu mafita cikin gaggawa, Allah ya kawo mana saukin wannan fitintunu, Allah ya yi mana abin da ya fi ƙarfinmu. Sannan akwai taimako da aka saba karɓa na Sautul Haq yau da wannan mako mai zuwa insha Allah za a karɓa. Waɗanda kuma suke taimakawa ta asusun da ake bayarwa, duka muna musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya karɓa, Allah ya sa musu a mizani, Ubangiji ya sanya musu su a cikin sadakar su jariya, Allah subhanahu wataala ya haɓaka arzikinsu, ya albarkaci rayuwarsu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله سبحانه وتعالى يقول: وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله. تيا يا ذاك كافر شيء الحال أنا كرنتا مكو آيوين الله وفيكم رسوله، كما من زن سينا تكنكو. ومن يعتصم بالله، وندك يرقو
da Allah faqad hudiya ila siratin mustaqim to haƙiƙa an shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Allah subhanahu wata'ala a cikin waɗannan ayoyi ayar da ta gabata Allah subhanahu wata'ala ya yi kiran mu'minai ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan minal ladina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani idan har kuka yi biyayya ga wani bangare na waɗanda aka ba wa littafi to za su mayar da ku kafirai bayan imaninku. Allah subhanahu wata'ala ya yi gargaɗi ga muminai waɗanda suka ansa wannan suna na muminai. Allah ya ja kunnensu cewa kada su kuskura su miƙa biyayyarsu ga waɗanda aka ba wa littafi wato su ne Yahudu da Nasara waɗanda suka kafircewa Allah suka kafircewa manzansa suka kafircewa abinda Allah ya saukar wa manzansa wato Alƙur'ani, sannan suke ta ƙoƙarin yadda za su ga sun ɓatar da musulmi, sun dilmiyar da su, sun kautar da su daga kan hanya madaidaiciya wadda Allah subhanahu wataala ya ɗora su akai wato musulunci. Allah ya ja kunnen musulmi ya mu'minai ya gaya musu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, idan har kuka nuna biyayya ga wani bangare na waɗannan da aka ba su littafi yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mayar da ku kafirai bayan imaninku. Sai Allah kuma ya ce wa kaifa takfuruna, to ta yaya ma za ku kafirce wa antum tutla alaikum ayatullah, alhalin ku ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, manzansa kuma yana cikin ku. Wato anan ubangiji subhanahu wataala yana wannan istifha, wato wannan tambaya ba tambaya ce ta aji ansa ba tambaya ce ta neman jawabi ba ko neman fahimta, a tambaya ce ta istib'ad, al-istib'ad wan nafi. Wato ba zai yiwu ba, kamar ce ba zai yiwu ba sam ku kafirci, ba zai yiwu ba ku zama kafirai alhalin ana karanta muku ayoyin Allah shine alqur'ani, alhalin da alqur'ani a cikin ku ana karanta muku ayoyinsa, wanda ayoyin Allah din nan a bayyane suke, ayoyin Allah din dauki suke da hujjoji na yankan shakku, wanda kullum ana karanta muku kuna ji, kuna sauraro, kuna fahimta, kuna sane da abin da suke karantar da ku na yin imani da Allah da taqwa. Sannan wa fikum rasuluhu, a cikinku wato manzon Allah kuma yana cikinku, wanda shine Allah subhanahu wataala ya dora wa alhakin ya yi muku bayanin abin da aka saukar muku din nan daki wanda shi yafi kowa ilimi a cikinku, shi yafi kowa ilimi a cikin halittun Allah duka, sannan shi yafi kowa fasaha da azancin magana, haka nan shi yafi kowa nasiha ga al'ummarsa, sannan kuma shi yafi kowa rahama ga mu'minai, wanda yake matukar kwaɗayin ya ga cewa mu'minai sun riƙe dokar Allah subhanahu wata'ala, sun bi Allah. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzon nan da yake cikin ku wanda abinda duk zai wahalar da ku yana masa girma, sannan kuma harisun alaikum, mai muku kwaɗayin duk wani alheri ne, duk wani abu na alkhairi yana muku kaɗayinsa, sannan mai tausayawa ne ga muminai. Ta yaya za a yi wannan annabi yana cikinku kuma ga ayoyin Allah ana karanta muku kuna fahimta, ga abin da ya zo da shi na alkhairi wanda bai bar ma mai faɗa abin faɗa ba, bai bar ma mai neman ƙari abin ƙari ba. Duk wani abu da ka sani na alkhairi annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna al'ummarsa shi. Babu wani abu na alkhairi da annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tauye ko ya ɓoye, bai bar duniya ba sai da ya shaida wa Allah, ya kuma kafa shaidu cikin mu'minai cewa ya isar. Ce ala hal ballagt Allahumma shahad, shin na isar? Allah kai shaida. Mu'minai suka zama shaida akan annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar. Saboda haka ya yi bayani, ya yi muku bayani daki-daki na abin da Allah ya saukar muku. Imani ya riga ya shiga zukatanku, ya yi kane-kane a ciki, ya kankama a cikin zukatanku, ya zauna daram.
babu kuma wata zuciyar da imani zai zauna a cikinta daram ya shige ta ya yi kane a cikinta sannan ya fita. Duk zuciyar da imani ya mamaye ta, hasken imani ya rufe ta ko'ina, to ba zai yiwu ba wannan zuciya kuma ta dawo ta kafirta ta bar Allah, ba zai yiwu ba. Kamar yadda lokacin da Herakl ya kira Abu Sufyan yake masa tambayoyi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin da ya zo da shi, yake tambaye shi cewa shin akwai wanda idan ya shiga wannan addinin nasa yake yin fishi ya fita daga addinin saboda ya gundure shi? ce wasa'altuka ayartaddu ahadun sakhatatan lidinihi ba'da an yadkhula fi, na tambaye ka shin akwai wani wanda yake fishi ya fita ya bar addinin bayan da ya shiga cikin sa? Fa zakarta Allah, ka bani ansa da cewa a'a, duk waɗanda kuka sani sun shiga wannan addinin nashi ba wanda yake fita saboda addinin ya gundure shi. sai ya ce da shi wa kadhalika al-iman hina tukhalitu bashashatahu al-qulub, hina tukhalitu bashashatahu al-qulub, yace to haka imani yake a sanda haskensa ya riga ya mamaye zuciya, ya gaure zuciya gaba daya. Don haka duk sanda hasken imani ya riga ya shiga zuciya ya mamaye ta duka, to ba za ta yi wannan zuciyar musulunci ya fita daga cikinta ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sahabbansa da suka karɓi wannan addini da zuciya ɗaya, suka sadaukar da komai nasu saboda shi, suka sadaukar da rayuwarsu, suka sadaukar da dukiyarsu, suka sadaukar da ƙasarsu da ƴan uwansu saboda su bi annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda su taya annabi sallallahu alaihi wasallama isar da wannan addini. Waɗannan da suka zauna tare da kai suka karɓi addini, suka saurari alƙur'ani daga wajenka, ba zai yiwu su kafirta ba. Abu ne ba zai yiwu ba. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah wa fiikum rasuluhu, ga ayoyin Allah ana karanta muku su, hujjojin Allah bayyananu, sannan ga manzo cikin ku, yana tare da ku, yana rayuwa a tsakankaninku, yana muku tarbiya, yana kuma karantar da ku alƙur'ani da sunna. To ta yaya za a yi waɗanda suke istifham ne na istib'ad wan nafi, wato ba za ta yiwu ba waɗannan su kafirta. Abdullahi ibn Rawaha cikin abin da yake rerawa wanda yake nuna irin ni'ima da Allah subhanahu wataala ya yi musu da samuwar manzo sallallahu alaihi wasallam a tsakiyarsu, makantar da muke ciki ya nuna mana shiriya. Saboda haka zukatanmu sun tabbatar da cewa duk abin da ya faɗa mai faruwa ne, ba abin da ya faɗa kuma bai faru ba. Yabitu yujafi jambahu an firashi, yana kwana ya rabu da gurin kwanciyarsa, a yayin da kuma mushrikai suke ta sharar bacci akan shimfiɗinsu. Wato yana bautar Allah a cikin dare, yayin da su kuma mushrikai masu adawa da shi suke ta sharar bacci. To anan yana nuna irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi musu gaman katar, ya zanto annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cikinsu, yana kuma karanta musu ayoyin Allah ba dare ba rana, a koyaushe cikin karatun ayoyin Allah yake gare su. Shine wa fikum rasuluhu, manzan Allah yana cikinku, wanda yake da wannan wato dama da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi, ya kasance tare da annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin dukkan rayuwarsa. To ta yaya za a yi ya kafirta? Wannan yana nuna maka darajar sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama da ainihin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su kariya, da abu guda biyu. Kariyar farko alƙur'ani da ake karanta musu safe da yamma, wanda suke karanta shi, suke fahimtarsa, suke rike da shi, suke aiki da shi. Sannan abu na biyu, zamantowar annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakiyarsu, yana rayuwa tare da su, wanda wannan
wani abu ne da ba kowa ya same shi ba in banda sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Su kadai ne suka rayu tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ganshi, suka zauna tare da shi, suka saurari alqur'ani daga bakinsa, suka saurari wa'azinsa, suka saurari nasiharsa, suka yi sallah a bayansa. Ya zanto idan ɗayansu ya yi ba daidai ba nan take yake gyara masa, idan ya yi abin da ya dace a yaba masa nan take yake yaba masa, ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Sun samu mai ba su tarbiyyar da ba a taɓa yin irinsa ba. Tun kafuwar duniya ba a taɓa samun wani malami wanda ya ba wa almajiransa tarbiyya ba irin wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbansa, wanda kuma wannan shi yake nuna fifikonsa akan dukkan wani wanda ake ganin cewa a rayuwarsa ya yi kira zuwa ga Allah ko ya yi gyaran al'umma. Fifikon da ake bawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗara na kowane irin mai kira zuwa ga Allah, domin shi ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa shi da mutanensa waɗanda ba a taɓa samun irinsu ba a kundin tarihi gaba ɗaya. Tun kafuwar duniya in kaɗai ba annabawa da manzanni, ba a taɓa samun wasu waɗanda suka tsaya tare da annabinsu suka taimaka masa ba kamar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine darajtawa da gatan da ubangiji ya yi masa, wanda bai yi wa wanda daga cikin annabawan Allah ba. Duk da irin mabiya da annabi Musa alaihi salam ya tara a cikin annabawa da Allah ya ba mu labarin su alqur'ani, ba wanda ya tara mabiya kamar yadda annabi Musa alaihi salam ya tara. Amma ka karanta alqur'ani ka ga yadda annabi Musa alaihi salam ya ta shan fama da banu Isra'ila, da abubuwan da suka yi tayi na rashin ladabi ga Allah, da rashin ladabi gare shi kansa, da bijirewa umarnin Allah. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu wannan ba. Ya samu sahabbansa sun zama masu da'a gare shi, sun zama masu biyayya gare shi, sun zama masu girmama shi fiye da kowane irin abu da ka sani, waɗanda suka ba da jininsu, suka ba da dukiyarsu, suka ba da rayuwarsu ka cokam saboda su ba shi kariya da abin da ya zo da shi. Saboda haka ne ubangiji subhanahu wata'ala a nan yake nuna mana cewa fafau waɗannan bayan Allah ba za su yi su kafirta ba. Kakkazaci cewa al'ayat tana magana ne akan cewa sun kafirta alhalin ayoyin Allah, ana karanta musu ayoyin Allah, manzonsa yana cikinsu. Kada ka kuskura ka saurari wanda zai maka irin wannan fassara, ce yaya za ku kafirta bayan gashi ana karanta muku ayoyin Allah, wato sun kafirta ne Allah yake musu tsawa. A'a, inda sun kafirta ne Allah ba zai kira su ya ayyuhal ladzina amanu ba. Allah kiransa yace ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan minal ladzina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah. Saboda haka Allah ya kirawo su da mu'minai, wanda yake nuna cewa sun sifattu da wannan sifa ta imani, kuma imanin su na gaskiya ne ba na munafici bane, kamar yadda wasu suke kokarin su liƙa musu cewa imanin da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama imani ne na munafici ba na gaskiya ba. Anan Allah subhanahu wataala bai kirawo su da ya ayyuhal ladzina amanu ba sai dan kasance wasu sun yi imani da gaske, mu'minai ne da gaske. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya kirawo su da wannan suna, yace ya ayyuhal ladzina amanu. To waɗannan abubuwa guda biyu waɗanda suka zama musu makari daga fadawa cikin kafirci, wato riko da ayoyin Allah shine alqur'ani, da kuma zamantowar annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su yana musu tarbiya, wanda muka ce wannan abu babu wani wanda ya taba samun shi in ba sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa Abdullahi dan Umar yake cewa la sa'atun jalasu fiha ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khairu min ad-dunya wa ma fiha. Sa'a ɗaya da sahabban annabi suka zauna da annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ta tafi duniya da abin da yake cikin ta. Sa'a ɗaya da suka zauna. Da haka ne zaka fahimci faɗar manzo sallallahu alaihi wasallama da yake cewa la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi bi yadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Nabi ya ce, kakku kuskura ku zagi sahabbaina, kada ku rika zagin sahabbaina.
annabi ya ce na rantse da wanda raina yake a hannunsa, da ɗayan ku zai ciyar da dutsen Uhud na zinari fi sabilillah, a ce ya mallaki dutsen Uhud na zinari ya ciyar da shi dan Allah, ya ba da shi sadaka, ba zai kai ladan mudu ɗaya da ɗayansu ya bayar ba, ko ma rabin mudu da ya bayar. Sahabin annabi ya ɗauko rabin mudu ya bayar, ya fi ka ɗauki dutsen Uhud na zinari ka ce gashi ka bayar fi sabilillah a yi da'awa zuwa ga Allah. Ba za ka kai ga wannan sahabin ba. To idan muka fahimci irin dalilin da yasa suka samu haka, ba za mu yi mamaki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya alakanta wannan da wani abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, shine ka mallaki dutsen Uhudu a matsayin, wato dutsen Uhudu ya zama zinari sannan kuma ka mallake shi. Duka abubuwa guda biyu din mustahil ne, abu da yake da ya saba al'ada kuma Allah bai yi ba, ya mayar da dutsen Uhud gaba ɗaya zama zinari, sannan kuma bayan ya zama zinari ka zama naka ne kai kadai, sannan bayan ya zama naka kai kadai ka ɗauka ka ce gashi ka bayar fi sabilillahi. Duk waɗannan abubuwa ne da ba za su yi ba. To wannan yana nuna maka ka fitar da tsammani cewa za ka taka mataki na sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kowane ne wanda ba sahabi ba, kowane irin matsayi yake da shi wajen takawa da tsoron Allah da bin Allah, matukar dai bai shiga cikin wannan wato hurumin na sahabbantaka ba, to ba zai samu wannan matsayin ba, ba zai samu wannan matsayin ba. Saboda haka in ana maganar waliyan Allah, to sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam su ne kan gaba, su ne waliyan Allah na gangariya, waɗanda suke ba 'yan jabu ba, da Allah ya tabbatar da walittakarsu. Duk wani waliyin da ba su ba sai dai ka kyautata masa zato saboda ka yarda da shi, amma su Allah subhanahu wata'ala shi ya ba da confirm akan cewa waliyai ne, shi ya ce ya yarda da su kuma sun yarda da shi. To shi a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayyana cewa babu ta yadda za a yi waɗannan bayan Allah ya zamana sun kafirta bayan ga waɗannan abubuwa guda biyu waɗanda suke tare da su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kasancewarsa cikinsu kariya ne gare su. Yana cewa ashabi, yana cewa as-sama'u amanatun, an-nujumu amanatun lima fi as-sama', fa idha dhahabat an-nujumu atat as-sama' ma tu'at, wa ana aminun li ashabi fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'ad. Sama wato taurari kariya ne ga sama. Idan taurari suka tafi ga barin sama, to abinda ake alkawaranta zai samu sama da zai same ta. Yace to ni kuma kariya ne ga sahabbaina, radda duk bana cikin su, to abinda zai same su din zai same su. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana barin duniya, bayan wani dan lokaci aka fara samun rigingimu da fitintinu, wasu suka yi ta shigowa suna kawo tashe-tashen hankula da farraku a tsakanin sahabbai. Ashe kaga samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin su ba karamar shiriya bace, ba karamar kariya bace Ubangiji subhanahu wataala yayi musu. Qatada ibnu Da'amatu Sadusi, kamar yadda Tabari ya rawaito da isnadi mai kyau daga gare shi, yake cewa bayan ya karanta wannan ayar, wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah wa fiikum rasuluhu, yace alamani bayyinani, alamomi guda biyu bayyanannu, wujdanun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa kitabullah, samuwar annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakiyar su da kuma littafin Allah. Fa amma nabiyullahi fa madha sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. Wa amma kitabullahi fa abqahu Allahu baina azhurikum, amma littafin Allah, Allah ya bar shi yana nan a tsakankaninku, yana nan a tsakankaninku kuna karanta shi, rahmatan min Allah wa ni'ma,
wannan rahama ce daga Allah kuma ni'ima ce daga gare shi fihi halaluhu wa haramuhu halal ɗinsa da haram ɗinsa duk yana ciki wato bayanin halal da haram duk yana ciki wa ta'atuhu wa ma'siyatuhu da'a ga Allah bayanin da'a ga Allah da kuma bayanin saban Allah duk yana ciki anan abin da yake nunawa shine in al'umma tana son ta samu kariya ko wani ɗaya daga cikin al'umma yana so ya samu kariya a addininsa ya kare kansa daga fadawa cikin kafirci ko wani abu da ya kama da shi to ya rike waɗannan abubuwa guda biyu ya rike alƙur'ani ya rike sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ya rike alƙur'ani ya rike sunna waɗannan su ne kaɗai abubuwa biyu da za su ba mutum kariya daga fadawa kafirci ko ya fada cikin wani abu na kaucewa hanyar Allah inda zai riƙe alƙur'ani da sunna to ya samu kariya daga dukkan wani abin da zai ja shi zuwa ga kafirci ya samu kariya daga dukkan wani abu da zai ja shi zuwa ga bata annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar al'ummarsa akan tafarki wanda yake madaidaici ya bar su akan sunnarsa wadda take mai haske mai haskakawa babu wanda yake barinta sai halakakki kamar da yake cewa taraktukum ala mahajjatin bayda a wata ruwaya taraktukum ala albayda laylaha kanahariha la yazigu anha illa halik ko la yazigu anha ba'di illa halik nabi yace na bar ku akan hanyar da take mai haske faraƙal daranta kamar rana yake babu wanda yake karkace mata bayana sai halakakki saboda haka tsayawa akan bin alqur'ani da sunna wannan shine kariya daga fadawa cikin kafirci da zarar mutum ya saki alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga kame da hauma to babu shakka wannan ya yanka wa kansa tikitin fadawa cikin kafirci ne ya sani ko bai sani ba ya yanka wa kansa tikitin fada cikin bata ne ya sani ko bai sani ba cikin hadisin Abu Huraira Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa taraktu fikum amrayn ko kuma shay'ain lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati na bar muku abubuwa guda biyu matukar kun rike su ba za ku bace ba littafin Allah da sunnata waɗannan abubuwa guda biyu matukar za ku rike su to ba za ku bace ba shi yasa a hadisin al-Irbad ibn Sariya hadisin al-Irbad ibn Sariya Nabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tashi cikin sahabbai ya musu wa'azi mai tsanani mai gamsarwa har suka ji tsoron ko wasiya yake zai koma ga Allah a ciki yake cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira wanda duk yayin tsawon rai daga cikin ku zai ga sabani mai yawa zai ga an sassaba wanda ya ce kaza wanda ya ce kaza wanda ya ce kaza addini ne wanda ya ce ba addini bane wanda ya ce kaza wajibi ne wanda ya ce haramun ne wanda ya ce kaza sunna wanda ya ce bid'a wanda ya ce kaza san annabi ne wanda ya ce ba san annabi bane ai ta sabani to me zai raba muku gaddama ko ya fitar da mutum daga cikin bata fa alaikum bi sunnati na hore ku rike sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di da sunnar halifofin nan guda hudu shiryayyu da sunnar halifofi na shiryayyu waɗanda suke ababen shiryarwa bayana addu alaiha bin nawajid ku cize wannan sunna da fiƙoƙinku ma'ana ku riƙe ta ƙamau ku ƙanƙame ta kar ku yarda wani ya raba ku da ita wa iyyakum wa muhdathatil umur kuma na hale ku na ja kunnen ku kada ku yarda da fararen al'amura duk wani fararen abu da ya danganci addini wani fararen abu a addini kar ku yarda da shi فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار duk wata bid'a duk wani fararren abu a addini bid'a ce duk wata bid'a kuma bata ce saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama bai boye wa al'ummarsa komai ba yayi musu bayani filla ba na jin akwai wani mai hankali da zai yi wannan bayanin a ce bai fahimta ba
kuma duk wani wanda zai zo ya ce zai masa dabara ko ya masa wayo don ya batar da shi, in dai mutum ya tsaya akan waɗannan abubuwa guda biyu to babu wanda ya sai batar da shi. Annabi ce fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. Duk wani fararren abu a addini bid'a ne. Duk wani wanda zai zo ya yi ta maka kama ai kullu din nan ba duka ake nufi ba, wani dan bangare ake nufi, wani bangaren kuma ba bid'a bane, wani bangaren ba fata bane, kaza. Kai dai kana nan akan kullu bid'atin dalala, ko gaban Allah ka ji kana da ƙwarar hujjar da zaka faɗa. Me yasa ban yi abu kaza ba, me yasa baka yi abu kaza baka ce saboda bid'a ce. Annabi kuma ya ce kullu bid'atin dalala. Saboda haka bid'a addini duka bata ce. Don haka abu guda biyu su ne shiriyar al'umma, riƙe littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Littafin Allah gashi nan a cikinmu, ana karanta shi safe da yamma, dare da rana, ana haddace shi, ana bayanin abin da ya kunsa. Babu kuma wani abin da Allah subhanahu wata'ala ya bari ba tare da ya ishara zuwa gare shi a cikin Alƙur'ani ba, ya bayyana komai. Sannan ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma ta yi bayanin Alƙur'ani. Saboda haka duk wani sabani da za a yi a mayar da shi zuwa ga Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ce in kuka yi sabani akan wani abu, kuka yi jayayya akan wani abu, kowane irin abu ne, fi shay'in, kowane irin abu kuke jayayya akan sa, farudduhu ila Allah, ku maida wa Allah ta hanyar komawa ga Alƙur'ani, ku maida shi zuwa ga manzon Allah ta hanyar komawa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tu'minuna billah, in har da gaske kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar lahira, Allah ce zalika khairu, wannan shine alheri gare ku, yin haka shine alkhairi, wa ahsanu ta'wilan, kuma shine mafi kyau ga fassara ko makoma ko ƙarshen abin da za a samu na sakamako a nan ake samunsa, wajen komawa zuwa ga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah ke cewa ba mu saukar maka da littafi ba ya Rasulullah, shine alqur'ani, sai dan kai wa mutane bayanin abin da suka yi sabani akan sa, kuma ya zamo shiriya, ya zamo rahama ga mutanen da suke masu imani. anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun kuma saukar maka da wannan alqur'ani dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Alqur'ani shine alqur'anin da muka sani, bayanin kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shine sunnarsa, shine abin da ya zantar da sahabbansa na dangane da addini, su kuma suka zantar da almajiransu tabi'ai, su kuma tabi'ai suka zantar da almajiransu atba'ut tabi'ina har ya zo gare mu. Wannan shine bayanin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu. To wannan ya ishi dukkan mumini ya samu kariya daga bata. Idan yau gangar jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ta cikin mu, to sunnarsa tana cikin mu. Shine annabin ƙarshe da babu wani annabi da za a sake aikowa bayansa. Saboda haka Allah ya tsare masa da'awarsa, ya tsare masa karantarwarsa dan hujjar Allah ta tsayu, dan hujjar Allah ta tsaya akan kowa. Da Allah subhanahu wataala ya bar sunnarsa ta lalace, to da waɗanda za su zo daga baya sai Allah ya musu uzuri, sai su ce to ai ya ubangiji sunna ce duk ta lalace, saboda haka mu ba mu same ta garai-garai ba, saboda haka ta zo mana garau-garau, saboda haka ba za mu, shi yasa ba mu karɓe ta ba. To dan kada ya zama wani ya zama yana da hujja, lalla yakuna linnasi ala Allah hujjatun, kada wani ya zama yana da hujjar da zai kawo Allah bayan Allah ya aiko manzanninsa. Sai Allah ya tsare wannan alqur'ani, ya kuma tsare bayanin da Allah subhanahu wataala ya sa annabi yayi na alqur'ani.
yace ga alqur'ani kuma kai musu bayani ce ku yi sallah annabi ya bayyana yadda ake sallah tun daga kabbara harama har zuwa sallama yace ayi hajji annabi ya bayyana yadda ake hajji da aikin sa yace ayi zakka annabi ya bayyana abubuwan da ake yin zakka a cikin su da sanda za a yi zakkar da abin da za a cire na zakkar da suwa za a ba wa zakkar annabi yayi bayanin komai da Allah subhanahu wataala yayi umarni a yi shi a dunkule annabi yayi bayanin sa to Allah ya tsare wannan bayanin a cikin sunnarsa ingantacciya to idan mutane suna son samu kariya daga bata daga fadawa cikin halaka to su kankame waɗannan abubuwa guda biyu su kankame littafin Allah da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam sannan su ci gaba da addu'ar Allah ya ba su sabati akan wannan kada ya juye zukatansu daga wannan dan bayan ka rike to kuma ya zanto kana addu'a Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik ya mai jujjuya zukata ka tabbatar da zuciyata akan addininka saboda haka babu maganar cewa addini ya koma kawai lalibe a duhu wanda ka je yana faɗar wannan shine yake cikin duhu zaka shine yake lalibe amma wanda ya rike alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam to yadda annabi ya faɗa lailiha kana hariha daranta kamar rana yake haske ne tar duk wanda ya ce maka addini lalibe ne a duhu to a duhun yake ya riga ya saki littafin Allah ya saki sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam sunnar annabi tana nan ai ba bacewa ta yi ba tana nan littattafan da malamai sama da shekara 1000 suka taskake wannan sunnar sahih al-bukhari shekaru sama da 1000 da rubuta shi sahih muslim shekaru sama da 1000 da suka rubuta shi haka nan sauran as-sunan sama da shekara 1000 da rubuta su kafin su ma akwai wasu littattafan irin su muwadda sun riga sahihai ne irin su musnad imam ahmad irin su musnad tayalisi da suna nan musannafat musannaf abdul razzaq da musannaf ibn abi shayba duk littattafai ne waɗanda sun riga ma kutubus sitta kuma har gobe har jibi suna nan saboda haka hujjar Allah tana nan tsaye babu wanda zai je wa Allah ya ce ai abubuwa sun rikice addinin da ya zama wasa saboda haka lalibe ake a duhu shi yasa ni na koma gefe ba ruwa na da duk wannan abubuwan dole ka zo ka shiga tsundum cikin neman ilimi ka san abin da Allah ya wajabta maka ka san kuma abin da Allah subhanahu wataala ya hana ka saboda haka wannan fadar ubangiji subhanahu wataala da yace wa fiikum rasuluhu ba karamar wato daraja bace ubangiji subhanahu wataala ya fito da shi ta sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda zai kafirta wani daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam to wanda yana karyata Allah ne Allah ce wa kaifa takfuruna ta yaya ma za ku kafirci gashi ana karanta muku ayoyin Allah ga manzon Allah a cikin ta yaya za ku kafirci saboda wanda ya ce sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya koma ga Allah sun yi ridda gaba ɗaya sai ɗan tsirari da basu kirga su a ɗan yatsun hannunka ba babu shakka wannan shi yafi cancanta ya kafirta Allah subhanahu wataala ya yabe su da zamantowar annabi sallallahu alaihi wasallam cikin su yace wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim saboda haka kasancewa wannan abun ba wai ya takaita ga sahabbai ba kadai cewa kariya daga fadawa cikin ko kafirci tana nan tattare da alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya takaita gare su ba har Allah ya nada ƙasa matukar dai wanda duk zai rike igiyar Allah zai rike Allah subhanahu wataala ya rike dukkan wasu sababba na addinin Allah ya dogara ga Allah faqad hudiya ila siratin mustaqim to wannan an shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici ya samu shiriya zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici mai kakke wanda shine yake sadar da mutum da yardar Allah yake tseratar da shi daga azabar Allah ya sa ya rabauta da aljanna wanda kuma wannan shine gayar abinda kowa yake bukata duk wani wanda yake bautar Allah gayar da yake so shine ya bi hanyar da za ta kai shi zuwa ga Allah za ta kai shi zuwa ga yadda Allah duk wanda yake bautar Allah abinda yake so ya samu kenan
to ga hanyar da zaka samu wannan shine ka rike igiyar Allah, ka rike alqur'ani, ka rike sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama. In kai haka to kana tare da wannan wato kana bisa kan tafarki wanda yake madaidaici. sannan Allah ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah yadda ya kamata, yadda ya cancanta, ku kiyaye dokokin Allah yadda ya cancanta ku kiyaye su. Wala tamutunna, kada ku mutu illa wa antum muslimuna, face kuna musulmi. Can baya Allah subhanahu wata'ala ya gargaɗi mu'minai, ya ja kunnen su kasu yadda su rudu da waswasin kafirai ahlul kitabi akan abin da suke nuna musu, har su yi musu da'a, wannan da'a ta ja su zuwa ga barin tafarkin Allah, zuwa ga kafircewa Allah. Sai kuma anan yake ƙara nuna musu abin da za su ƙara samun salaha, su ƙara samun nagarta, su ƙara samun cikar taqwa, imanin su ya kafu a zuciyarsu. Shine Allah subhanahu wata'ala yake magana da sahabbai da dukkan waɗanda za su ji karatun wannan aya, yace ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Allah subhanahu wata'ala ya fuskantar da kiransa zuwa ga waɗanda suka yi imani, domin su ne za su saurare shi kuma yi aiki da abin da yake faɗa. Imani nan shi ne abin da zai sa su saurari kiran Allah kuma su yi aiki da abin da yake faɗa. In babu imani, to nan ba za a samu sauraren kiran Allah bari a yi aiki da shi. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku kiyaye dokokin Allah yadda ya cancanta ku kiyaye su. Wato ku yi iya bakin ƙoƙarinku, ku yi iya bakin ƙoƙarinku wajen ku bi umarnin Allah, ku yi iya bakin ƙoƙarinku wajen ku kaucewa abin da Allah ya hana, domin ku tabbatar da taƙawa ɗin nan a cikin zukatanku. Ku samu taƙawa wacce ke ta gaskiya, tabbatacciya, gwargwadon ikonku, wanda daidai yake da faɗar Allah, fattaqullaha mastata'tum. Allah ce ku kiyaye dokokinsa daidai gwargwado. Allah baya ɗora wa wani rai wani aiki sai wanda zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba abin da Allah yake ɗora ma wani rai sai abin da zai iya. Abin da duk yafi ƙarfinsa to Allah bai ɗora masa shi ba. Saboda haka wannan haqqa tuqatihi daidai yake da fattaqullaha mastata'tum. Wato ku yi iya bakin ƙoƙarinku, ku ga kun kiyaye dokokin Allah, kun yi abin da ya umarce ku ku yi, kun bar abin da ya hana ku. A nan an fuskantar da kiran zuwa ga muminai, aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, saboda imaninsu shi zai sa su yi taƙawa. At-taqwa min muqtadayatil iman. In dai kayi imani to a same ka da bin dokar Allah. In dai da imani to ya kamata ka zama mai bin dokar Allah, mai bin abin da ya yi umarni da shi da kaucewa abin da ya hana. Kuma duk sanda Allah subhanahu wata'ala ya wata sifa ya yi kuma yi ba da wani umarni ko ya yi hani, yana nuna cewa gwargwadon yadda ka bi wannan umarni ka kauce ma wannan hani, gwargwadon yadda wannan sifar za ta ƙara haɓaka. Duk sanda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wata sifa, sannan bayan ta ya ba da wani umarni ko ya yi hani, to yana nuna cinan gwargwadon yadda ka sifantu da wannan umarnin, ka yi aiki da shi, ka kaucewa abin da ya hana, gwargwadon yadda wannan sifa kuma za ta ƙara haɓaka. Saboda haka anan ya yi umarni da ya kirawo muminai da sifar imani, sannan ya yi musu umarni da taƙawa. Yana nuna gwargwadon yadda taƙawarsu ta samu cika, gwargwadon yadda imaninsu zai ƙara haɓaka. Wanda ya fi cika taƙawa, imaninsa ya fi cika. Wanda taƙawarsa ta yi rauni, to shi ma imanin nasa ya yi rauni. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa al'umma ba za ta sama al'umma nagartacciya ba har sai ta samu waɗannan turaka da waɗannan ayoyin za su yi magana a kansu. Kirki na farko shine wannan taƙawa. A samu tsoron Allah a zuciya. Tsoron Allah na shi zai sa ka bi dokarsa,
a gaban mutane ko kana kai ɗaya wato a fili ko a ɓoye ka bi dokar Allah. Ita taƙawa ita ce ke sa mutum ya bi Allah a fili ko a ɓoye. To duk sanda ake son a samar da al'umma ta gari to sai an tarbiyyantar da ita akan taƙawa, akan tsoron Allah. Duk wani abin da za ka kafa na dokoki, na barazana, na tsoratarwa, na kwaɗaitarwa, na meye matuƙar babu tsoron Allah a cikin zuciya to wani abu ba inda zai je. Ko da an ga tasirinsa na wannan lokaci ne, ɗan abu kaɗan in ya zo sai ya hambarar da wannan abu. An taɓa cewa an ɗauke wuta ko a New York ne cikin da jihohin nan na Amerika, aka ɗauke wuta ta wasu 'yan mintuna. Aka ce satar da aka tafka a cikin wannan ɗan lokacin kafin wutar ta dawo ba a taɓa ganin irinta ba. Ashe waɗannan 'yan kyamarorin da ake sawa, wannan CCTV ɗin da 'yan masu gadi da suke ɗan zagayawa da su suke hana a yi satar, amma ba wai wani abu ne na tarbiyya a zuciya ba. Ana ga duk kowa sai aka shiga sani, aka shiga sata, aka shiga kwasan kaya. Shi kaga duk holoko ne. Duk holoko ne. In ana son a samu bin doka da gaske to a sawa mutane imani a cikin zuciya. Ai yau abin da yayi rauni a cikin al'umma muke nan. Duk wannan balahirar da muke ciki da wannan matsan da muke sha, ai ba komai yake ya kawo mana ita ba illa wofinta zukatanmu da ta yi da taƙawa. Mutum baya jin tsoron Allah, ya ci amana, ya yi yalwara, ya yi cuta, ya yi rashin gaskiya, ya zama ba komai ba. Mutane suna yi kamar ba sa tunanin lahira. Mutum ne zai je har makabarta ya yi sani, ya saci waya har a makabarta, ya je masallaci ana sallah yana sace mutane takalma. An fita an bin masallaci ya shiga ya sace loudspeaker, ya cire fanka, ya cire kaza, agogon masallaci ba a bari ba. Wani ya ɗauki haƙura ne ya je ya sayar. To al'umma irin wannan ta rasa wani babban ginshiki wanda a kansa ne ake samun al'umma na ƙwarai, ita ce shi ne taƙawa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya fara da wannan tushen na taƙawa wanda za mu ji tushe na gaba a cikin aya ta gaba. Taƙawa ita ce abinda Allah subhanahu wataala ya wa mutanen farko da ƙarshe wasiya da ita, wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi gabaninku, mun yi wasiya gare ku cewa ku yi taƙawa. Allah ce ittaqullah haqqa tuqatihi. Abdullahi dan Mas'ud kamar yadda yazo cikin musannaf na Ibn Abdurrazzaq da Ibn Abi Shayba da tafsirin Ibn Jarir at-Tabari da wasu daga cikin tafsirai yake cewa haqqa tuqatihi an yuta'a fala yu'sa wa an yudhkara fala yunsa wa an yushkara fala yukfar. Yadda ya cancanta a tsoronsa ko a yi wato a kiyaye dokokinsa shine a yi masa da'a, a yi wa Allah da'a, kada a saba masa, a rika ambatansa kada a manta da shi, a gode masa kada a kafirce masa, ko a gode masa kada a butulce masa. Wannan fassara ta Abdullahi dan Abbas, ta Abdullahi ibn Mas'ud an same ta daga Abdullahi dan Abbas, hakanan an same ta daga Amr ibn Maimun da Ar-Rabi ibn Khusayb da Ikrima da Ibrahim an-Nakhai da Abu Sinan, Sa'id ibn Sinan da wasu da dama daga cikin magabata sun yi irin wannan fassarar cewa abi Allah kada a saba masa, a ambace shi kada a manta da shi, a gode masa kada a butulce masa. Wannan shine haqqa tuqatihi. Wannan duka karkashin wannan sharadi na istita'a, duka karkashin sharadi na abinda zaka iya, abinda duk yafi karfinka Allah bai dora maka shi ba. fattaqullaha mastata'tum. Annabi yana cewa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Idan nayi muku wani umarni, inji Annabi, idan nayi muku wani umarni to ku zo da shi bakin gwargwadon ikon ku. Taqwa tana da alaka da zuci
zuciya kuma ita ce take raba umarni ga gaɓoɓi gaba ɗaya saboda haka ba za a samu takawa a zuciya ba sannan gaɓoɓi a ga sun karkace annabi ya ce at-taqwa hahuna da ya ce takawa tana nan ba yana nufin shi kenan mutum a ganshi yana ta bahallatsa yana ta rashin mutunci in an taɓa shi ce zuciya da abin da takawa tana zuciya ita zuciya in ta gyaru duka gaɓoɓi gyaruwa suke idan salahat salaha al-jasad kulluhu wa idan fasadat fasada al-jasad kulluhu saboda haka in kaga mutum a karkace a taɓarɓare to zuciya ce ta taɓarɓare zuciya ce ta lalace in ta gyaru law istaqama qalbu hadha lastaqamat jawarihuhu kamar da yake cikin asar ce da zuciyar wannan ta zama mai kakkiya a miƙe to da gabobinsa ma sun miƙe da sun zama akan hanya madaidaiciya sannan Allah ya wani hani wala tamutunna illa wa antum muslimun kada ku kuskura ku mutu sai kuna musulmi mutuwa ba a hannun mutum take ba kaddara ce daga cikin abin da Allah ya riga ya kaddara babu kuma wani mutum da ya san da zai mutu barantana ya faki idan ubangiji ya yi ta yin abubuwa sai ya zo mutuwa wuf ya dawo ga musulunci ya mutu akan musulunci baka san da taka tasa zo ba to ta yaya ubangiji zai baka umarnin abin da ba a hannunka yake ba ya ce kakka mutu waye yake zaɓar ya mutu ai wanda mutuwa ta diskarshi take yi ba tare da ya sani ba to malamai sun yi bayani akan wannan gaba mai ake nufi da wala tamutunna illa wa antum muslimun shine matashiyar karatun mu sati mai zuwa insha Allah abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa